yasa za a ce kawai za a yi maka ne in kana da rai sanda ka kwanta ka mutu kowa sai juya wa iyalanka baya. Kun san cewa rike maraya yana da falala? Kun san cewa maraya ne za ka shafa gashin kanshi Allah ya baka lada? Kun san cewa maraya ne za ka yi tarbiyyar shi a ranar alkiyama kujera ɗaya za ka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kafilul yatim ana wa huwa kahatini fil janna. Mutumin da yake rike da maraya ni da shi haka za mu zauna kafada da kafada a aljanna. Sai annabi sai Imam Malik ya gwada yatsun shi haka dan ya kwatanta ya abin zai kasance kafada da kafada. Yau jama'a ko cewa akai za a je wurin taro za a zaunar da ga kujerar ka ta gwamna ai ka samu daraja, ga ta sarki ka samu mukami, ga kujerar ka ta shugaban kasa